Yauwa, so idan ka riga da kai register da KuCoin kuma kai KYC, so idan ka saka kuɗi ko mu ce ka yi transfer na USDT naka ka saka cikin KuCoin exchange, abu na farko da za ka yi domin kai trading wajen tara trading volume da muka ce, idan kana so ka yi participating na wannan event din kuma ka samu daloli da za su raba, idan ka zo nan gurin za ka yi search na eco. Nan yanzu bari mu yi search na wannan coin din da suka ce mu yi trading, mu tara trading volume da ya kai 200 USDT. Yanzu zan rubuta eco sai mu jira ya zo. Yauwa, so ga token din a nan gurin yanzu eco yana -20, so shine token din da za mu yi wannan nashi trading nashi. Kar ku manta a spot trading za mu tara wannan trading volume din, so da zaran ya zo za mu yi hasashe idan za ka siya ne don ka samu riba, idan kuma za ka yi ne don kai participating na wannan event din. So abin da kawai za ka yi sai ka danna buy ko sell domin ya kai ka cikin trade. Yauwa, so gashi nan a nan gurin za mu yi amfani da USDT da muke da shi, sai mu saka a nan wajen percentage 25%, 50%, 75% ko 100%. Idan 100% ne muna dannawa, so da yake a nan babu USDT isasshe, saboda haka ba zai yi ba. A minimum na siya din a nan gurin 0.1 USDT ne. So a nan za ka zo kai buying. Kar ku manta da nan gurin za ku maishe shi ya koma market. So idan ya koma market, yauwa, so yana market, za mu siye shi da market order ne. Don haka idan ka siya kana buy, kawai ka zo ka danna nan gurin kai selling, ka sake yin buy, ka sake dannawa kai sell. Haka nan za ka dinga yi, ka danna kai sell, ka danna nan gurin, kana danna nan gurin wajen buy din nan, ka sake yin buying nashi, ka sake yin selling nashi. Haka nan za ka dinga yi har ka tara adadin volume da za ka tara din. Wassalamu alaikum.